Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Idan na mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyon da muke ɗora muku a koda yaushe. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake tantar cikin sabon bidiyo inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka kaftan gown mai filintin gaba. Yauwa an ta tambaya to kun ce mashi lokaci daban da shi gaskiya da ya tabbaya ne a baki da wasu gara kun so su gane da dokunan so insha Allah zan muku bayani da ake yanka shi wannan gown mai filintin gaba. To amma kaɗan ci gaba idan wannan shi ne farkon zuwan ka ko zuwan ke wannan cin ɗan da albarka su muna bako a ɗan nama subscribe da kuma alama ƙararrawa sannan ka amina da yake kuma amina sharing zuwa gaba. Sannan wannan kaftan gown mun ga mun bidiyo da ake kaftan gown wanda bai iya yanka ta ba to sai da duba a cikin bidiyon mu akwai da ake kaftan gown. To yanzu abu na farko za a yi bayan an cire a tamfa tsawon mai ita biyu tsawon rigar so biyu wannan gashi shi tsawon rigar so biyu ko to za a zo a bugi da ta faɗi kamar yadda muka koyar yadda ake yin kaftan gown din. Kaftan gown din me abin da wata biyu ne, akwai wata ake yi mata tana gaba da yanka akwai kuma wanda ke kawai tsaye to yanzu wanda yake tsaye kawai mene kanka da zamu in aka tabbata kuma sai a yi da yanka nan gaba. Za a zo a baki ba ta faɗi misali wanda zai ma wanga ɗinki bus ɗinta 19 hips ɗinta 20 waist kuma 16 to zan mai da tamfar faɗinta ya dawo 17 inches ko 18 17 ko 18 zan sa 17 kasancewa ba ta da jiki sosai. Yawa so kun ga yanzu ta dawo 17 sai a zo a yanke nan nuna ga bayani a cikin bayanin bidiyo yadda ake yanka kaftan gown. To yanzu wannan da shi zai yi kaftan gown din ko in ba manta ba cikin tsohon bidiyo mu na yanka kaftan gown wannan shi ne za a yanka shi to sai a zo a raba da biyu to sai a zo a nan a kamar dai yadda za a yanka kaftan gown duk da bayan kawo zamu ga yanzu misali wanga shi ne na ƙasa ko wannan shi ne na ƙasa na baya kenan wanda yake ɗauke da shape in zip. To sai shi kuma wannan guda shi ne na gaba shi ma sai a zo a lankwasa shi rubuta faɗin ƙyallen 34 inches ne. Nan ne bayanin yake yadda za a yi tattaban ta gaba na yin samar da space inda za a dasa tattaban za a yi ta gaba yadda za a samar da space inda za a dasa ta shi ne za mu muku bayani yanzu. To misali yanzu kun ga nan shi ne tsakiyar rigan ko to sai a zo a yi a ɗan guga ya kwanta sai a zo a yi alama a nan tsakiyar a tufar nan ma ƙasa a zo a yi alama su bayan alama sai a rawa ta kama haka a lankwata ta haka su kun gani ko? To yanzu misali kun ga nan shine tsakiyar yabo nan kuma shine gefe-gefen ta to za mu zo mu auna daga tsakiyar rigar zuwa inda muke son tsagar yanzu akalla inci 7 ga inci 7 nan ko kuma inci 8 musa inci 8 daga tsakiyar rigar zuwa inda za mu yi tsagar shine inci 8 ana iya karawa ya kai inci 9 ko ya kai 10 amma in ya kai 10 tsagar zai gefe da yawa to amma kasancewa fito ainihin saman tattaba riga ka tattaba mai ɗinkin
to sai mu sa don ka faɗa ita wannan zan sa mata 15 ne to kun ga ai aka haka fita dinkin zai zo tsakiya kenan dinkin zai zo daidai tsakiyar rigan to inci 8 din sai a zo a yi mishi alama ga inci 8 na hunga daidai wannan inci 8 din daidai shi ga 8 nan a yi alama sai zai zo a yi alama a yi ƙyata a yi ɗan ƙyata ka baga to sai a buɗe so idan an buɗe kun gani ko to wanda ƙyata da ake ta wani gefe ta gefen dama wannan alama ɗin ta gefen dama a kula da daidai a tafi da rikicin da nan a tafi na daidai kenan nan a tamfa tana daidanta kun gani ko to sai a zo wata alama da ake wata alama ta guda uku nan akwai alama nan ma akwai alama sannan nan ma akwai alama to wata alama din ta gefen dama sai a lankwasa ta kamar haka sai shi ma nan ƙasa a lankwasa shi kamar haka yawa su kun ga yanzu na kusa wannan gefen daya to yanzu me zamu yi zamu da shape din zip irin da baya misali sai mu auna inci daya daga nan zai auna inci daya ga inci daya nan sai tsakiyar ma inci daya sai kasa ma inci daya so da sai a sa rula a ja dogon layi kun ga zuwa layin jago to sai mu je ka mai fara bidiyon fa za a yi wannan to sai mu yanzu je kan tela in je in dinke nan zan dinke shi dogon number za a sa dan batti daga baki sai za dinkin za a wani shi ne to yanzu ka mai fara bidiyon zan je dinke wannan layin da ni zan yi dinki ne saman kasa zan je in dinke shi in dawo yawa to kun ga yanzu bayan an riga an dinke ga dinki na ga dinkin kun gani in muka bude kun dinki mun ga ya to wanga yanzu ya zo shape din zip irin na baya kenan ko to yanzu a kula kuma da kyau fa a daidai za a yi shi a gefen dama inda ake son tsarin ta fito ko yadda ta ko yadda hagu ya daga da inda ake son tsarin ta fito to kuma yanzu mun samar da shift din da za a dasa wannan tattaba din ba tare da matsala ba to amma ba nan ba misali yanzu za mu yanka rigan sai mu a rada rigan kamar a rada tafa kamar haka kun gani so sai mu ɗauko na bayan sai mu aza yawwa to kun ga yanzu sai a zo a ciro a layukan da ake yi na yankan kaftan gown wanda yake dama mun riga mun koyar da shi mun ci wanda bai iya ba su amma dai ba shi da su gaba sai muku bayani yanzu misali nan sai a yi inci 5 inci 15 kai half coat daga fada zuwa 15 sai daga fada zuwa daga half coat zuwa kunkuru inci 3 sai daga kunkuru zuwa hips inci 9 daga kunkuru zuwa gwiwa 17 ko 18 na 18 sai a zo a ja layuka su wuce kamar yadda aka saba wanda bai iya wannan yankan ba mali to kaga shi ne bai ba da yanzu
to yanzu kawai sai a zo a yanka rigan. Yanzu ga shi sai ya ɗiba kafaɗa, sai a kula idan kafaɗa 17 ce ko 15 ce, don kuma duka da su in sa 16 da su in sa. To amma wani ɗauke da na yi ya taho min 16, to zan ɗan ƙara, amma idan na zo haɗa rigar zan matsu da wanga ɗinki dawo kamar irin daidai inci 7, daidai 14 kenan. To yanzu zan sa kafaɗanta inci 17, ga 17 inci 8 zama ke shi 17. To ka ga bayani yadda ake hamunta ba, so wannan bayani duk zai shigo da cikin wanda bai iya shi bai duba cikin tsohon bidiyon mu kan gawo su sharin nan. Zan ɗebe post ɗinta 14, ma'ana har da shape kenan, har da sauran shape ɗin da samu da zai sai wasu ɗinta 12.5, sai hips ɗin ta mata 14.5. yawa dama kuma haɗin hips shi ne faɗi ƙasa da ta ilalayi. So kun ga wannan kaftan gawan kenan da za mu zo mu yanka. Yanzu bayan mun yanka kenan, to sai a zo a cire tsawon ita rigan, tunda ita kaftan gawan dama normally ana yanta a turn up ne. Sai mu auna daga shoulder mu ga nawa tsayin rigar. To tsawon ita wannan riga 60 ne, 60 daidai shine tsawonta. To zan sa akalla 61 in keso 61 wanda ya yi kuma komi da aka auna za ka ta dawo 60 ɗin da 61 nan, in sai a raba abin da ya rage ya zama turn off. Mai alama na baya ma aisha alama na baya kai wani na gaba. To yanzu kun ga an ƙara yanka shi wanga style. To a yanzu me za a yi gaba? Sai a kamin a yanka landin, to ɗinkin da ake za a wale shi. Kun gane ko? Wani ɗinkin da muka yi. To amma kuka hamu wani ɗinkin, to sai a zo daidai wannan layi da aka yi sai a yi alama. Saboda yan dafa ɗinkin sai ɗinki ke dawo kan wanda na yi zuga na alama ta daidai layi. Sai dan ma ƙasa a zo a yi alama ta ɗinkin da aka yi. Kun gani ko? To sai a zo a wani ɗinkin za a sai a kwata ɗinkin gani kamar haka. Idan aka kwata ɗinkin da baki daya, to lokacin ne za a yanka landing complete, za a yi landing. In aka yanka landing sai a yi landing, sai a zo a yanke wannan ɗauke da sai a yanke shi. In aka yanke to kun ga shi kenan ya zama kamar irin baya kenan, kuma an samu shape ɗin zip, ka faɗa za ta bace ba, na gaba ba zai da faɗi ba. To sai a zo kawai bayan a yi landing kamar irin da aka yi ma baya a wannan amma a gefe kenan, sai a yanku ɗin za a sa filintin ɗin, tsawon filintin ɗin inci 10, inci 21 ko da 2 ko 20, duk yadda aka so. Kamar yadda aka yi na baya abin da bayan skirt filintin baya, wanda ya iya ba shi duba a cikin bidiyon mu na baya. Akwai bidiyo yadda ake yin kaftan gown da ma yadda ake haɗa ta da ma yadda ake yin komai nata, to akwai a cikin bidiyon mu. Kun zai zama mawale, kun zai su ga yanzu da ayi landing, za a yanka landing complete landing haka. Ya ka yanka aka ɗauke nan, to kamin a bigita sai a yanke wanda a yanke shi. Ya ka yanke shi daidai dogon da aka yi, ma'ana ya ka haka, ya ka kusa haka, to sai a yanke. Ya ka yanke haɗin landin, to sai a kuma kashe kuma ya kashe kuma ya ka bigita, sai kuma a dawo da shi a kuma haɗawa. Kuma shi kenan an samar da space inda za a dasa wannan tattaba ɗin ta gaba. Yawwa wannan shi ne bayanin yadda ake wannan tattaba ɗin. To na so in shigar da wani bayani na yadda ake wannan style ɗin mai angul ɗin nan. Amma insha Allah zan yi wani bidiyo akai, insha Allah bidiyo yadda ake shi ko wani mai zaman kansa nashi wannan style ɗin yake shi ma ana yau da ma an ɗaya tabbayar shi, amma dai na san hanyar za kuma tabbaya insha Allah.
so wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan masu son koyon ɗinki ko ƙaƙwai akan ɗinki su nemi ma a lambar wayar mu da ke kan wannan bidiyo 07063797571.